kana ji ko baba. Garin masoyi ai ba shi da nisa, London wai yaushe za mu Abuja. An san mu ke haɗa suga, rigima za kai baba ka tuba. Bar ganin na saka buba, suna na Salisu ba fa buba. Tana ta kallo na mata ne, na sa zuciyarta ta makale. Kai ne ma na kai kusan awa ɗaya wajen nan. Gani. Ya aka yi ne na kai yi na kayan so ku taci kana sauri aka yi ne. Dole na yaro ka gani na sauri in kama jiki. Saboda yanzu haka magana da ake yi jiniyo ne ya kira ni. Wani jiniyo? Yaro jiniyo wata gidan Ahmad Aliyu ya kira ni za mu je wajen ba marayu sallai. Kaga maganar suware ka babu tuwa ɗai. A tsakar nake mai yaron nan ka san wahalar shi wahalar ubansa. Ko kallon ka da suka yi lalata za su maka da heri. Allinsa halin uban. Uwar ma ita yaka. Allah, da haka kamar yi dawo. Ba za ka tsaya ka ji abin da na zo nema gare ka ba. Ba mu da jino ya yi. Ya kira wannan yaro. Jino ne.